Gadojin da suka kece a halin yanzu guda uku ne, biyu daga fita Argungo zuwa Kangiyo, sai kuma ɗaya da ke gab da garin Makera birnin Kebbi, wanda dukkan su ke muhimman hanyoyi da ke haɗa garuruwa da dama har ma zuwa iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya. Kazalika akwai matukar fargaba a gadar Bunza da Jega, inda ko a can sai dai idan Haliku yayi ikonsa wajen sauƙaƙa lamari. Tuni kuma jama'a suka faɗa wani mawuyacin yanayin tsadar rayuwa, ganin cewa gurin samun amfanin gona na wannan shekara ya nakasa, ga kuma gadoji sun katse, adar sufuri ya ƙaru saboda sai an hau mota a sauka a koma kwale-kwale a sake komawa mota. Haka akasari ya fi shafar waɗanda katsewar gadojin ya rutsa da su, ko dai a lokacin da suke ciki ko wajen ƙauyukansu, ko kuma masu kudurin kai masu dauki, da hakan baya samuwa a halin yanzu sai dai ta hanyar kwale-kwale. Jama'a dai da dama na tufa albarkacin bakin su a lokacin da wasu ke ganin akwai sauran fatar kira ga gwamnati wajen samun dauki, wasu kuma na ganin kiran baya da wani amfani. Muna kira gwamnati ba ma ta jiha ba, gabaɗaya gwamnatin tarayya da ta jiha, don Allah su taimaka mana, su taimaka mana, don Allah a yi mana kokari, don Allah ya gyara mana hanya. Gwamnatin tarayya ba ta iya magani, gwamnatin jiha ba ta iya magani, balle local government ma da babu ta. Gwamnatin tarayya babu ruwanta ta talaka, babu hanyar da za a bi kabi gwamnatin tarayya talaka. Sannan gwamnatin jiha kamar babu ta, don kamar babu gwamnatin jiha ita. Me yasa ka gani kamar babu ruwanta talaka? Saboda abubuwa sun ta faruwa makamancin wannan. Gidaje sun haɗi, talaka yana cikin akuba. Gidanka ya haɗi, gonarka ruwa sun haye. Su haɗu duza a baka, su haɗu duza a baka. Shekara da shekaru babu wani talaka wanda aka taimaka ma jihar. Gaskiya koke guda wanda zan iya ma gwamnati da ta tausaya mutanen nan da suka samu hasarori ga dukiyoyinsu, ga gidajensu, ga abincinsu, a taimaka musu. Da kuma ga babbar hanya da take hanya ta ba ƙarama ba gare mu nan, ko in ce ga jihar Kebbi, ko in ce Najeriya gaba ɗaya, ba ƙaramar hanya ta ba. To yanzu ga ta nan an samu matsala, muna da bukata in san samu na a taimaka mana da gaugawa a gyara mana wannan gada. Ni mutane na shiga jirgi, jirgin gashi nan kamar wani saradi, wasu su kai, wasu kuma sai dai wada hali yayi, wasu kuma akan fargaba sun yanke tafiya yanzu kwata-kwata sai sadda aka gyara wurin. So yana daga cikin bukatunmu da Allah gwamnati ta hanzarta a ga cewa an gyara wannan wurin da yake ba wurinmu ɗaya ba, har da arewa da Nijar wurin ya yi linkin. A lokacin da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Argungu ke yaba mu gwamnan jihar Kebbi na kulawa da ya nuna, shi kuwa na ƙaramar hukumar mulki na birnin Kebbi yana tafa fitukar samar da matsugunai ga ƙauyukan da ruwa suka rutsa da su. Abu na farko dai muna gode mu shi ne ga gwamnan, saboda tun lokacin da wannan ibtila'i ya faru bai zauna ba, ya yi aƙalla shiga shidda cikin wannan garin, ya zo ya gani, ya zo ya ba da shawara, kuma an kawo taimako musamman ma ga waɗanda ibtila'in ruwan sama da gidajen su same su. Ai, mun riga mun ba su ma abinci kamin wannan abinci, yanzu wurin da za su zauna maimakon na kara da suka shirin yi shi ne muka son mu tabbata mun samu ruhuna ko ɗakuna waɗanda za mu yi musu. Aƙalla ɗakuna na guda 20 waɗanda za su ɗauki mutanen da annan da sauransu. Haka kuma nan cikin Makera kanta akwai gidaje da yawa waɗanda ruwan suka halaka gaba ɗaya, ruwan sun gidajen sun roshe, dole sai an kai mutane wasu wurare. Yanzu su ma muna nan muna shirin mu tabbatar da mun ba da wurin zama gare su. Daga birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, Umar Afanda, labarin farin wata.